banka in kana da wani abu da zaka kai na bar aikin ni kamara na mar banza ni kamara dai dan nawa ka kara wallahi kan ni fannan na fazo nan wuya dauta ka kara mata sunana ka kara mata sunana yanzu dai dau wa Allah kana dauda mai dai ni kamara dai na mara